kudin jikinka da wayar jikinka. kamar yi an fito da kudin jikina da suke Kai ba na son iskanci, fito da su. Ana ma sukunna ka tafi da allon kwado, ana magana kana mutane iskanci. Mutane ba su san yanzu sana'ar muka fito yi ba. Yawwa ga wani can shi ma. Bari shi ma ya tsara. Haka sai na ci wayoyi da yawa. Kai dan soyayya. Doka minti ɗaya mana. Bari masoya zan kira ki. Aka kira ta kuma ba ni wayarka. Kamar yan baka wayata. Kai ba na son iskanci. Ka gyara mana za ka Fito mun da wayarka. Kana ware. Ban za ka yi. Na ma magana duk kuna fita daga gida ba ku addu'a ba dole mu ko mu dinga more ku ba. Ai in za ka fita daga gida kai addu'a ko ba kai da yawa ba kawai kai addu'a.